Babu wani labari. Akwai wani taimakon da zan yi miki ne? Ta tafi. Kuma babu wanda ya san inda ta tafi har yanzu. Babana yana cikin damuwa. Shi da ƙanwata. Wai Allah, na gida. Na gida. Tashi min. Ba wai na zo na ɗauke ki bane. To me ka zo yi kuma? Na zo ne don na duba ki. Kuma za ki iya kwana a nan ma, saboda in gidanku suna buƙatar ki. Amma idan har kina neman wani abu, ki kira wayata. Shikenan, zan yi haka. Wajen Yasmin zan je Funda. Duk da wulakancin da ta yi maka kwanaki, amma za ka koma gurinta? Kai, Funda. Duk da abubuwan da take min ina son ta har yanzu. Kuma abubuwan da kike domin ki raba mu da ita, kuma ina son ta har zuciyata. Akan gaskiyarta take yi, ina son ta saboda gaskiyarta. Da Yasmin kake alfahari? Masha Allah malama dai, masha Allah, jiki ya ƙara kyau. Jikinki zai kyau sosai. Ya isa haka, Okesh. Me faru? Ka tsaya kar ka asar nan wurin, zan kula da komai. Ina abin kwashara yake, tsaya. Ka gaya min inda abin kwashara kawai yake, zan je in dauko yanzu nan zan kwashe. Wancan ɗakin? Eh.